Me sunanka? Suna na Umar Awalu. Wani suna aka fi sanin ka da shi? Abba Dujal. Shekarun ka nawa? 20. A ina kake da zama? A Wudil. To ga ka a wajen yan sanda, ya akai ka zo nan? Laifi ne. Ya akai ka zo? Kamo ka akai ko kawo kanka kai? Da kafa ta na zo. To ba mu labarin laifukan da kai ka kawo kanka. Kisan kai ne. Na kashe wani bawan Allah akan wayarsa. Ba mu labarin duk kisan kan da kai ka ba mu labari tiriyan da lokacin da wa ka kashe, a ina ka kashe da komai da komai. A Jigawa daidai ringin daidai babban asibitin su na kashe wani bawan Allah akan mashin ɗinsa. Wannan na ɗauko shi na sayar da shi a Kano a matsayin da 150. Na zo Kano daidai kurna na kashe wani bawan Allah akan wayar shi ta kimanin 750 wacce ake ce mata suna Samsung S26. Na sayar da 160 an ban kuɗin ta. Amma mai wayar na kai shi na buga mai wuka a ciki ya mutu. Wannan ba shagari na zo na ana cewa wannan kai asibiti ya mutu bai rai ba gaba ɗaya. Na wuce kuma ta gurin sannan kuma sai wannan karan a nan cikin sabon gari na kashe wani bawan Allah wannan ake ce mai boka akan waye shi ma wacce ake ce mata Impiris hot 40i ta kimanin 140. Na siyarwa da babba wanda yake aiki a Fox Center 40,000. Wanda ya duba akawun din ya ga akwai miliyan 1,500 babba isiyeta. Wannan an ji kama shi ya gudu. Sannan kuma shi mai wayar na kashe shi na kasa bacci ina tsaye ma sai in faɗi na kawo kaina gurin ma'aikata. Ban gane ka kashe shi ka kasa bacci. Kuna son ga dalilin da yasa ka kawo kanka wurin yan sanda, shi nake so na ji. Saboda bayan da buga mai wuka a wuya har sau biyu a gurin ya faɗi na ɗauke wayarsa. To ni dai ban sani ba amma dai bana iya bacci wanda kuma kafin da wannan abin bacci nake hadda mai shari amma bayan da wannan abin baccin ma gaba ɗaya na kasa ba ni da wata kwanciyar hankali ina tsaye sai in kama hajija sai in faɗi in na kwanta bacci sai in kama mafarki shine. Me kake da kudaden nan na wannan kayayyaki da kake yin fashin su kake siyarwa? Ba komai ina yi da su. Misali me kake da su ai so muke bangaren siyan sitira ko kuma wani abu wannan ko me zan siya ne kai na tsaye bana cewa wani isiya zan wa kaina kai tsaye dan ina da yata zan wa kaina. Harkar mai kayan mai ba bana shaye-shaye. To sauran wasu abubuwa na banza da za a iya kashe kuɗin ba gara ba dalili kamar zuwa wasu wurare dai da sauransu. Babu wani abu da face neman mata. A ina kenan? A sabon gari. To a kai yanzu wannan abin ka kai shekaru nawa kana yi? Nan kai shekara 12. Kana yi? A takaice kwace da kake wa mutane da makamai ka kwaci kaya kai na mutum nawa? Ba za su yi ba a rayuwa. A ina ka fara yin kwacen? Wallahi na manta inda na fara yi saboda an daɗe. Kai dan ina ne? Dan Wudil ne. Bayan Wudil a ina da ina kake zama? Garuruwa da yawa. Me kake zuwa yi? Sata. To yanzu a nan cikin garin Kano a wani guri ka tare? A sanya olu. Sana'a me kake a wurin? Kawai kwanciya nake in dai na tafi laifina. A ina kake kwanciya? A wani gidan mata ne. Gidan bidami. Biya ake? Biya ake. Nawa kake biya? 6,000. Ka yi tsawon kwanaki nawa, watanni nawa ko shekara nawa a gidan? Zan kai wata 4. A gidan? A gidan. To me kuma da me kake yi a gidan bayan wannan fitowa da wannan aika-aika? Kawai sai neman mata. Akwai wata dama da kake yi na wannan abubuwa din? Ina yi. Na? Ina da dama. To yanzu ka kawo kanka wajen hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. Me kake so? Ina son a yi bincike a gane abin da nake faɗa haka ne sannan kuma a yi hukunci daidai da abin da Allah ya tanada ya ce a yi bawa. To yanzu misali a ce ana binciken dama ka sani amma me gaskiyar waɗannan kashe-kashe da kace kai? Ban gane ba. Shin maganar da ka bada ka kashe mutane da gaske ne ko ba da gaske bane? Ranka daɗe gaske ne idan ban ba ce na yi ba. Kamar wani suna kace ana gaya maka? Abba Dujal. Me yasa ake kiranka da wannan suna na Dujal? Saboda ba na jin magana. Tun yaushe kenan? Tun sannan ina karami na. Wa ya sama wannan suna? Yawan gwarin. Ina mahaifinka yake? Iya Wudil. Ina mahaifiyarka? Tana Wudil. To wani za a ce wannan kanka dai kuwa me hankalinka a ganinka? Ni ba abin da yake damu na lafiya nake. To ba za a yi tunanin ko bakin iyaye bane haka? Ni da iyayena ba baki. To wani abin da kake an taba zaunar da kai a gida an na maka ba daidai bane ko wani yunkuri suke na gyara ka daga gida? Duk suna yi kawai abokanan banza ne. Shekara ka yanzu? Zan ka 20. Me mataki ilimin ka na addini da na boko? Ban da wani mataki. Ka yi ilimin boko? Ban yi ba. A ina ka tsaya? Bari gaba ɗaya ban yi ba ranka ne. Primary. Daga primary da gama karatu na. Ban ci gaba ba. Ilimin addini fa? Ni ba taɓa saka ni ba. An sa ni sau ɗaya tsabar rayin ji na malami da ya kawo ni wurin baba na ce ba zai iya da ni ba. Izufin kana? Ban je ko izu ɗaya ba. To in za ka yi sallah me kake karanta? Kawai ina bin wasu ne in ba zan yi sallah ma ba na yin ta gaba daga yafi shekara 7 da ba sallah ba wallahi Allah. Na fi shekara 7 sallah ma gaba ɗaya ba na yi. Yanzu karatu wanne ka iya? Ni ban iya komai barka da ni. Fatiha ba za ka yi? Zan iya fatiha ba. Ba ita ba? Allah ba zan iya komai barka da ni. Kwata-kwata to karanta ta. Yau in dai ba in ja gurin jama'a suna yi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Sai me kuma za ka yi karanta? Sai wayan da kawai ba su da nisa. To yi musu yi mana daya. Irin su kula uzu birabbin nasu malikin nasu ilahin nasu min sharri wasu kan nasu Allah zuwa su fi su durin nasu min rajinatul nas. A ina ka koya? Kawai a gurin jama'a ne da kuma zama na a gidan yari.
Allah ya ka taɓa zuwa gidan yari a taɓa zuwa gidan yari laifin me kai laifi ne mun yi fashi a gidan hakimin mudil